Soyayya, soyayya da daɗi, kin mini na ji daɗi, kin mini babu daɗi, da na furta ba za na bar ki ba, amma yanzu barinki ya zama lalle soyayya. Ina nuna damuwata akan wanda za ya kula min masoyiyata, don akanta ne nake dukkanin ɗawainiyata, sai da na kada dukkanin tunani na ga babu wata ta dace gani sai ita, kuma ta sani ina san ta so na gaskiya, ta nemi ni so na ƙarya, ashe mugunta ta shirya, na so ta babu ji babu gani, rana guda ta cutar da ni, to na miƙa komai ga jalla gwani, don shi ya sa mini so, ya cire mini so a lokacin da ya so ni da ita. In na tuno farkon haduwa sai na ji daci a ƙarshen rabuwa, na biyo layi da kani sai ita layi mara ɓullewa, mun yi ido biyu da ita sai ta ihu ai na zo cutar da ita, an taru kowa ya shaida ni masoyi ne ga ita, amma jama'a ba su mun kara ba, ta sama ta ƙasa ni na zaci ba zan kai gobe ba, abinda kike mun Allah ya isa ba zan yafe miki ba, soyayya kenan.